rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon wannan tasha Africa TV a faɗin duniyan nan, mai muku barka da wannan lokaci. Na san kowa yanzu yana gaban akwatin talabijinsa don ci gaba da ya za mu motsa jikinmu mu samu lafiya. Wancan karin mun tsaya a kan timbi, yanzu za mu ɗora. To, timbin akwai wanda yake da malafa, nan ya yi ɗaya, nan ya yi biyu, kaga yana rawa ko nan. To, wani training za ka yi ya saɗe shi ne yanzu za mu yi. Buɗe ƙafarka, sa hannunka a wuyan, kaga inda na sa? Wannan na gaba, wannan na baya, wannan za ta zo ta taɓa wannan, wannan za ta taɓa, duk wannan malafar za ka ga ka rabu da ita. Mu je guda 10 a hankali, sai mu yi da sauri, sai mu ƙara yi da sauri, don koya muku muke. Kun ga? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saura nan ɓarin shi ma 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mun yi a hankali. To yanzu za mu yi da ɗan sauri-sauri. Sai ku shirya. Ƙara buɗe ƙafar. Za mu yi da sauri. Duk malafan nan wajen za ka rabu da ita insha Allah. Za mu fara. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya ka ji? To ɗan huta. Ka ja numfashi, ka ajiye. Sai mu dawo ɗaya ɓarin. Shi ma guda 10. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Masha Allah. Sai ka huta. Sai ka ja numfashi. Sai ka ajiye. Zan kirga ma 10 don ka huta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rike min hannunka haka. Guda 5. Cinyarka za ta rinka shiga tsakanin ƙafafuwanka, kowace ƙafa a hankali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huta. Yan sai kai da ɗan sauri-sauri guda 10. Sa hannun a wuya. To mu je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Huta. Ja numfashi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sai ka huta. Tunda motsa jiki ba a yin sa kuma ka gama jikin yayi ciwo, to ba kai daidai ba, ko ka yi yayi yawa. A madadin wannan tasha mai albarka African TV, ni coach Munzali Ali Sadiq nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.